ya sawa koto manya da kankana kambara da kowa yake nihi da shi maka kuri sawa koto da shi aka komi Najeriya ya sawa koto manya da kankana kambara da kowa yake nihi da shi maka kuri sawa koto da shi aka komi Najeriya ya sawa koto manya da kankana kambara da kowa yake nihi da shi maka kuri sawa koto da shi aka komi Najeriya ya tabara sarki Ubangiji gare ka kullum muke bara Allah banda karfi kowa yo idan ka munta da shara ka kare ni girman kai hasada gurin makiyana na gagara in ka yarda kai ne musawiru ka yasar kowai ga wa makobarin jabarin ma Najeriya ya saukwato mayya ya saukwato mayya shi maka kuri sawa ta da shi aka komi Najeriya Allahu ka kare salatin ka a gurin masoyan ka annabi sallallahu alaihi wasallam mai isa da girma da daukaka da amina ji kan modallibi kai aka komi Najeriya mai kai pinta komi mazan kwarai na miji ce kai ke mai sahabi lika sara sahabai na irin su Sadiq Umar Usman da Aliyu zakin gogorwaya ya saukwato mayya da kankana tambara da kowa yake nihi da shi maka kuri saukwato da shi aka komi Najeriya assalamu alaikum ya saukwato ga wani sako zan isuwa tambara da saukwato ake nihi kamfani na dan wasa mu bi suka ce na kai shi ga yan uwa lamari na wa mako ba gudu ba mu jaraba ya bara muwa cikin umaru ka yi sansani dan bara da mai tausaya mana mai fida mutane ga damuwa rabana ya kara shi lafiya ya saukwato mayya da kankana dan bara da kowa yake nihi da shi maka kuri saukwato da shi aka komi Najeriya kai kuma ne dan bara maka kina Ahmar Ali gona mai zuwa dan bara da a kasar ga kunzon makin shi kai mai kiza-kiza don mu yan uwa da kai aka komi Najeriya da kare shiri sarki amma yunkura mu ta yi babu damuwa cikin umaru ka yi sansani aikin ka yana kyau baba alu mun yi hankuri babu damuwa ba tsaya wuce da shi kar ka tsaya ya saukwato mayya da kankana dan bara da kowa yake nihi da shi maka kuri saukwato da shi aka komi wa mako to ina mazan yanzu masu ke ya dan bara da saukwato ake nihi masu gara mako jare ya ga lamarin kashin doge ina suke ya kai aka komi Najeriya garwashin wuta duk zai ne yan akwai ruwa take zai suke cikin umaru kai su sansani yan maza na dauri mi suka yi balle na yanzu mi za su yi maka kare shiri gwarzon duniya ya saukwato mayya da kankana shi maka kuri saukwato da shi aka komi Najeriya hankuri ka ka jamare ni Aliyu wa mako ka san da haka yau dan bara da saukwato ake nihi har wasu suna san takawa Aliyu wa mako shi yaya haka da kai aka komi Najeriya kawai ci kake musu su kuma sun kasa dokan su su yi maka cikin umaru ka yi su sansani waragara ba ka yi ne ba Aliyu mako kara da mara kara shiri gwarzon duniya ya saukwato mayya da kankana dan bara da kowa yake nihi da shi maka kuri saukwato da shi aka komi Najeriya dan bara da jaye ya kai ma ka kare shirin ba su ja maka ya dan bara da saukwato ake nihi lauje kake mai wayar kube yara wasun kasa yi maka da kai aka komi sun tare ka nan ka fito ta can madiya e sun durko sa maka cikin umaru ka yi su sansani ai ba mu ta ga mun irin ka ba a soko ta su sun san da haka mai roƙa amana da tarbiya ya saukwato mayya da kankana dan bara da kowa yake nihi da shi maka kuri saukwato da shi aka komi Najeriya lamarin siyasa alan kasar kai baraku ba tana tashi ya dan bara da saukwato maso gana mako tambaba ya akwai irin sako kawo shi da kai aka komi Najeriya me
gayyar mutane mai gurjini kwato garai sai ya yi mishi bashi gin sa huska don ka zo da wata bukata murna ya kai shi ka baka yayi maka rakiya sarki yan majikan umaru baban sahudiyo nan kasar gashi ɗaya na tallin talla wanda yan siyasa ka kwaikwayo mai kishin jaha ɗaya da gaskiya teku kore ƙaryar masu iyo yankura mutu ya alewa mako watan bara da baban sahudiyo zuzalali ya baka duniya ya saukata wanya da ƙanƙana siyasar kowa mu sai ta baba alumun ga nasara yau dan bara da sokoto ake nihi duk da su mutanen can sun yaba lokacin kason babu takura da kai aka komi Najeriya ba mu san masar rayuwa ba mu dokasar ga mu mun kashara da yan waje aliya tara ya rike kwarai babu takura baban talaka baban sufuriya ya saukata wanya da ƙanƙana dan bara da kowa yake nihi da shi muka kuri saukata da shi aka komi Najeriya yo ba abin da baya zai iya ma ba ni ba ko su sun san haka dan bara da saukata ake nihi sai ta hasada ko bakin ciki za su zama taki in sai maka Allahu ya so ka daukaka hasadar mutum komi mai maka cikin umaru kai sa san sani ba auzinan ta komi mai kaifi ko ta be kai yau ba daidai ba ba shi koma murna da dariya ya saukata wanya da ƙanƙana dan bara da kowa yake nihi da shi muka kuri saukata da shi aka komi Najeriya bai da lokacin kai ne shi dai kore yaushe sai dai na al'umma yana da kusantar al'umma yana mana komai da laluma da kai aka komi Najeriya duk mai ursa yana samun matsala har idan yana cin ta turama cikin umaru kai sa san sani sarki yan maka dan kara hankuri ba mu baka kunya mu al'umma ba shi ma kake bin mu kajiya baba duke ka bin mu ba shi ko zama bai ba shi insha Allah da shi muka kuri saukata da shi aka komi ga dahir ina kallo ni dai ni yari mai yan kamar aroma dabbara da sokoto ake nihi duk tashar da ba fasinjoji san ba ni zuwa babu al'umma da kai aka komi Najeriya ga tashar da za a yi lodi al'umma ashe su ne rahama cikin umaru kai sa san sani tafiyar alo ita duk muka yi sokoto manya da kankana ba nan jiha ba duk ma Najeriya da sokoto manya da kankana kasar gana tausaya mishi dabbara da sokoto ake nihi ka tashi da shi sarki yamma gulmi kake mai maganin kishi da kai aka komi Najeriya don kwara sun siya gura ta yi da wannan ba ta hana shara ga ya mishi cikin umaru kai sa san sani ramar rigiwa kwayar daji sun siya ta wa mako ce muka yi don hakan ga kowan ko ya jiya ya saukata wanya da ƙanƙana dabbara da kowa yake nihi da shi muka kuri saukata da shi aka komi Najeriya duk wanda rabo Allah ka wada ba shi wada mun san da haka dan bara da sokoto ake nihi don maso wato ya so dan ta luda amadu ku mun karaka da kai aka komi Najeriya ahmar ali har gobe muka yi sokota wa mun sallama maka cikin umaru kai sa san sani ya Allah ya magam da sokoto mu shagar miya ga da fadika tutun titiri mai dariya ya saukata wanya da ƙanƙana dan bara da kowa yake nihi da shi muka kuri saukata da shi aka komi Najeriya wai rumu wayayyan sarki gare ka a kullum muke bara dan bara da sokoto ake nihi wanda yake ma balle bai wara bana ka sa'in shahara mai ya sha'o mai yanda da ya so ba abin da gunka ya gagara cikin umaru
kale ga sarki amma dan bara da mai tausaya mana karka sa shi kunya a duniya ya sauko ta wayya da kankana dan bara da kowa yake nihi da shi muka kori sauko ta da shi aka komi Najeriya ya sauko ta wayya da kankana dan bara da kowa yake nihi da shi muka kori sauko ta da shi aka komi Najeriya ya sauko ta